alfadi gamu manzan Allah na daɗe cikin wani hali taimaka ka musa kirana wani hamid na ba dan ni ba alfadi gamu manzan Allah na daɗe cikin wani hali taimaka ka musa kirana wani hamid na ba dan ni ba siljalal ba na kusanci dan yi mabudin tsira umfadawa Allah suna wanda kai ka bashi mafara inda ambace shi ya amsa inda matimi da dabara rabu mai da ƙarshe farko in ta yi kamar bani ba kai ta ƙaranin ka salati gun ubangidan alarori alihi kasa da sahabbai masu lamunin nasarori rabbana da masu wilaya sun yi arzikin kadarori yan gidan ma'aikin Allah raƙumin su bai ɗaraɓai ba rai na ce ka kori ƙarini don mu ƙara wasa ƙwaƙwalwa kai ciki ka karɓi rabanka kan azora ka gushewa ki ta baiwa harshe aiki sai faɗi cikin gaggawa zuciya salamu alaiki buɗe kanki ko baki so ba yau mutum takar al'arshi zan yaba wa ba ko kwanto mai sufa silar bashariya so nake abin ya latto ta kamar halittar Allah yadda zul'ula ya kadarto tunda zuciya ta karba kai bazan jira ka gazo ba mai madaukakan sunaye na mai cika da zubobi wanda bai kama da halitta sayyidul wujudi nazifi daga kanka an gama zati rabbi ya rufe kofofi ya cika ka minka ilaika sanda talikai basu zo ba al'abla janurin lahi safiyar bayani karimi al'afiyar babban zati nasirul ibadi imami mai sufa da feshin haske dole in kiranka azimi al'ajuwata a cikin nasi ban ji kama da zato ba al'ajalli sannan ajeru mai shigar da kauni majera ya wahada amsa kirana banda san ka bani da hira ka da yadda ka bambanta ka kude isa ba saura al'asan sarkin kyawu malikul jamali na duba al'asham sannin tsasse mai kurewa girma ma ya aiki sulwuci zati kai kadai aka yi wa makoma aka raya na farkon karshe mai rufe zaton mai nema a kuna ku in ji kamusa ko ba zan ji sautin ba ya aduwa ma'uzu da kairin al'ada ta san da kabullo al'ajarsa hasken iko na hama shi daɗin kallo al'asar da kai mana aikin sanda duka miyan ya dilalo ba ni lamunin dubanka daga abin da ban gano ba ya ashi na bisan yau shiryar nan da nan tafe so haske al'agar da sirrin Allah kai kadai muke yi wa take al'akrami kwan iko karfafa wa rammi ya dauke ni zaman gaban ikililu ba zaman gaban sarki ba alwa'i uban gasaita masu kyau da manyan kaya an fasil arab dan abdu mai ado gabansa da baya al'amina al'awahu mai gaji da kauli mazaya makaɗisa al-burhanu babu mai kira baka zo ba na kira ka min us mazu farkon kowa alwali kun fa yakunu
mai gida mabudin baiwa attaki altalkido ya abin kiran rumawa in ka zo a ce gabawa ba na masu yin bauta ba in ka so ganka jahami yanzu ne idan ka ga dama asmali ka fice raini babakar a bar mu da fama ce mu ganka sani sinaini ya jawa da kafin suma hada kai ne yanci ba abin da ba daga kai ba alhasibu sandi jazi nuru banji kundo soba hamada ya hulahi la amjad sidi banjiyo sanyi ba ya da jam ya rahabu zuciyar ba ta yi motsi ba ko ta ya idan kuka amsa mai rabo ba zai ki gani ba sarkili iska wuce canji kai kadai karaya matacce asami ko da na tashi kai nake ta ji a fitacce ashadi kama shakaru babu mai faɗi in gace ya shahaba alfarmar dai ban kira su ba da halima ku nake kira sindido sadare ya koma rana addahu kuma raba aiki ku muke jira maulana addamini yadda ka zara ko a yanzu ko wace rana zuciyar tana da rauni babu mai yi mun ba kai ba daba dai gamu nasin ya na gaske kai mana gata ya dubu sanni da aiki gamu dai muna da fata ya ga dandam ya fatahu kai kadai ka san manufata farkali ba mu da iko ba muna ka ba don mu ba gamu gasin da akwai mu lullube jikinmu da haske tallafe mu ya kadumaya banda san ku ba mu da sinke agaji kasirin sumti mai kiran ka bashi da sake taimakon ka ya kandida babu wanda bai gajiya ba lauzai sai kafirta za a fara aikin lada allabi bu sai ka tsara sai a gane komai shaida masu dub sidi dai ta wasiri da wahida ba ni tafi kanka na kama ban ga mai mun ba kai ba ya adida musa kirana duk da mai kiran bai kai ba ya kusa malifan wani dai kana je gurin ba mu je ba ya zafur kai ne gatan in ka bar ni ba zan sha ba fatihal kunuzu ku amsa duk da ban iso matsaya ba mutabattil kasancewan bani maganin sa da bibi musaffit bani da iko banda na kaya mahabubi muhallil kai mun dauki kan idan ya duba madubi almukumit sai ta kusancin kar ka zo kamar baka zo ba ya mikdam ya mukudasu ya mahidi ya alwali ya mukabbir ya muktaru ya muhallilal mutaali ya masihu ya masaudu ya margamatu bi jalali ya mashabba ya mashafu'u ba a yi kira baka zo ba ya mashakkahu ku kula mu dan abin da ranku ya dauko ya mudahu ya masnunu so muke da kanku ku sauko ya bin kira da muzaffar da hannuwan ku su miƙo kai kadai kake ferarwa ba abin da ba kai ba almulin ka ji ka san mai ka rufe ka sa maksusi ku ake kira da mu Allah dan isar ku kairin nasi almalahimi malazu muku tafi gadal wala amsi faljawul wara lambaikum ni'matu
matil wujudi na duba. Yasrabi silar ikilasi mai ado da kambin haske. Shugaba akwai wani ciwo na daɗe da shi saukakke. Na tarar da shi ne mai ya riga ni sauka ɗauke. Duk da ba warkewa tallafe ni ba da ni ba. Banda maganin sa hakika sai ganin muja ba fili. Na hanan da ne ko kwanto na yi gamo da aini jamali. Mun kizi kanan da nisan dalilifi na riski usuli. Duk da maganin ne ciwon ku yi ta sha da ni haka baba. Inda duk na hango haske sai ido ya ce mun kazo. Sanda duk na sadu da kamshi zuciya ta kance an zo. Nurin ciki ya ji sanyi sai ya ga musu annabi ya zo. Mai gida ba ni yakini mai bida ba zai gajiya ba. Dan na gangane aka haifan taimaka musa da jibi. Gani duniyar domin kai ran yana ta karɓar zafi. Na iso ashe baka nan kana lahirar alkafi. Gashi banda ikon komai in tasarrufin bai zo ba. Yadda duka so haka za a yi rai ba zai ado da jiki ba. Ko ina kananan mahi nan da can ba zan yi zato ba. Da na da iko tabbas zan biyo ka can ba. Mai shirin ganin ka haku bai kusanci ran nutsuwa ba. Mai shirin ganin ka haku bai kusanci ran nutsuwa ba. Ya martabatal jami'at lil asma'i was sifat.